Assalamu alaikum. A yau ga mu tattare da Farisatul Ansari episode 4. Ban kammala karanta saƙon ba, kawai wata iskar da ta shigo da ƙarfi daga tagar ɗakina ta fisge wayar mahaifiyata da ke hannuna. Takardar ta fara juyi cikin iska a saman silin ɗakina. Juyawa mai ƙarfi. Daga nan wani irin dogon hannu mai ban tsoro da dogayen farce baƙi ƙirin ko in ce baƙaƙe ƙirin ya ratso da takardar, ya ratso ta tagar ɗakina, ya ɗauke takardar da ke yawo a saman iska. Sannan hannun ya koma, tabbas wannan hannu mai tsayi haka ko kaɗan bai yi kama da irin hannu na bil'adama ba. Cikin gigicewa na je bakin tagar ɗakina don na rufe. Kawai sai na hange wannan takardar a kan iska tana ci da wuta bal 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 bal. Yau na ga abin al'ajabi. Na tsaya, na kafe ido ina kallon yadda wutar ke ƙona takardar. Hannuna na rawa, zuciyata na duka uku uku da tsananin ƙarfi fiye da yadda nake tsammani. Sai kuma na hangi wata inuwa mai sifar mace daga can nesa, jikin gidan da ke kallon gidanmu daga nesa, wato jikin gidan neighbor ɗinsu kenan. Sai na ji kuma kamar wani sautin dariya ta cikin ɗakina. Ha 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 ha. A firgice na rufe tagar ɗaki. Na fara haska fitila cikin ɗakin don in ga me ke faruwa. Garin haske haske na hasko madubin ɗakina cikin wannan dare. Ban san lokacin da na yi mutuwar tsaye ba. Hango inuwar mace na yi ta cikin madubin, sanye da dogayen fararen kaya amma babu kai a tattare da ita. Ban san lokacin da na fara ƙyarma a tsaye ba. Na kasa waiwayowa don ban san me zan kuma tarar ba idan na haɗa ido da abin da na gani cikin madubi. Ban san lokacin da na fara addu'o'i ba. Can sai na ji iska mai ƙarfi ta buge ni. Sanda na yi juyi sau uku a tsaye a cikin ɗakina. Na faɗa kan katifata. Sannan iskar ta buɗe taga ta fice tare da sautin ƙara mai haɗe da dariya. Ha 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 karo na biyu mai ban tsoro. Na yi ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakina don na koma ɗakin mahaifiyata amma tsoro ya hana ni fita. Don ban san me zan tarar a tsakiyar gida ba. Can sai na ga wayata ta kunna kanta da kanta. Ta shiga Facebook daidan shafin Farisatul Ansari. Na ƙura ido, hankalina ya tashe cikin ɗimuwa yayin da na ga tana min typing don in ga wani saƙo ne za ta turo a wannan karo.
laifin daɗi ƙarewa. A nan muka kawo ƙarshen episode 4. Kar a manta a danna subscribe, a danna alamun ƙararrawa. Ma'assalam.